komai ma a cikin nan na ba. Ko ya za a yi ma yau uku. Kaje bari. Domin abincin jiya. Kai ya je ka tsaya. Salamu alaikum ga kwaki na. Ni na ji kashi da yan dabaru. Kake yi ne har dogon salati. Wallahi kaga wannan naira 10 ce tun ɗazu nake neman ta sai yanzu Allah nuna mu ita Allah ya da ta kuke zan ga wannan kuka ganta na san ko sama da ƙasa ce za ta haɗe wallahi na san ba bani ita za ku ba shi yasa kawai na gode wa Allah. Aba babba kana gani fa ni fa na zo da yan dabaru fa. Aba wannan gaskiya kawai a san yin da Yanzu to ya za da kwakin namu. A yanzu dai kawai na gode dai tunda na gode wa Allah. Gode ka je ina to. Dan Allah dan Allah.